Yau, ka san shi ya gina wancan gidan. Au, haba. Wallahi shi ya gina. Ai na gidan can. Lafiya kalau. Ina za ku? Ba wacce mace da aiki. Ina? Ladani za mu je mu aso mata sako. Ladanai? Da magariban nan? Sako za mu aso. Sako. Na ce sako. Yanzu in ba lalacewa ba, yarinya budurwa yanzu 'yan mata irin ku. Sai magariba ta yi sannan za a aike ku? Ai ka san A'a. Lala zaki. Eh? Lala zaki. Kaga Kwarai kuwa. ya gidan Masa'udu. Sai ki je inda zaki samu sanyi. Ya gidan Fahad. A'a ba dai ta fito ba. Na ce Inda za ta gidan samu Fahad. sanyi take nema yanzu. Ke kakki mun shashanci. Kakki mun shashanci. Da ranar muka tashi muka nemi abu. Wai ba ƴaƴan gidan Iliya mai nika bane ne? Ya, su ne mana. Saboda ba shi da rai. Ba uwar kake ɗauko ta kana jefa ta sama kana safiya ba? To! Wai ayanta ne nan. Wai kuma sai magariba za a saki yarinya ta shiga garari. Ko? Wai aikensa akai da magariba. Wanda ya kamata a ce 'yan mata irin ku idan magariba ta yi ma suna waje a dawo da su cikin gida. Ba wai lokacin za a aike su ba. Ku je ku haɗu da mugun iri, kuraye, ko? Yanzu fa in za su kai 9 na dare ba wanda zai neme sai su ce suna ladanan. Suna ladane ko? An tafi nan kira. ko an je an samu wani ladanin an makale a gefe To ana. ku yi nan, ku yi nan. Ku gama. A'a kar uwar ta ce fa ka san zai kai ma tofin alatsi ne. Saboda iyayen ai sun sake su kamar awaki haka suke yau. Ni zan tsine mata ko ita za ta tsina. Eh? Wa zai tsine wani a ciki? Ba sai a ce ai Ni da haffitsari ta yi min. Haffitsari ta yi min a jiki. sai a ce tunda marigayi ya tafi kuma shikenan an matsanta wa ƴaƴanta abin da Kica ake ni na so. faɗa. Kica ni na faɗa. Yar banza mai zubin kwando. In ba iskanci ba, yanzu yara, 'yan mata, maka irin waɗannan. Wai sai magariba ta yi za a dinga aiken su. Abin da ya ban mamaki. Ni dai na san Iliya mai nika baki ne. Uwar ma baka ce amma na rasa yaran nan inda suka samu hasken nan. Ka gansu nan kasa shaida su wallahi kasa shaida su Yo nan. kuma haske har ka nema haske jikin mace yanzu gashi na a kanti. Allah wallahi. Ai yanzu gashi na a kanti na siyarwa kala ko kai ne? Allah. Aba. Ko da yake kai yanzu fatar ka ba za ta dauka ba. Wallahi ba ta dauka ba. Wallahi ba ta dauka. In zan yi iyo a cikin wannan man Allah ba lalle ta dauka. Ai kai sai dai ai ma sanfefa. Wallahi yanda ake wa Allah ka taba ganin ana mutum safai ba. wallahi ne mai sanfefa yanda ake wa katako ko kuma allo. Wallahi haka za a yi maka. Dauni kenan. Amma dan Allah dan annabi ya kamata a ce iyaye suna tsawatar wa 'ya'yansu yanzu ba ma haka ba yanzu dan Allah yarinya budurwa kamar wannan da ya kamata a ce kana nan kana tunanin ya za ka aurar da ita ko wai sai magariba za nan za ka ce wai tashin aike ki kuma karshen ta yarinya na sai ta kai karfe 10 dare Ka gani ka gani. Ka gani? Irin su ga sunan kanana wanda ba su gama kai su ba. Ga sunan. Har da ƙanana? Ga sunan suna ta garabu wasu. Ko ina suka ga dama zuwa suke. Waɗanda ba su kai wa'annan ba ma haka ake sakin su. Bayan kuma an ce haramun ne daidai magariba ka saki ɗanka. ai yanzu Ka adana shi a gida. Bayan an riga an ce haramun ne To. ɗanka daidai gefen magariba a je shi a gida. Kar ka bar shi ya fito. to ai abin da baka sani ba yanzu ba ma 'yan matan bane kadai su ma ƙananan yaran ai lalata su ake baka san ana fyaɗen yara ba kuma akwai sace-sace ko duk baka san ana yin wannan abin ba kuma duk iyayen sai su zo su ce an sace musu yara gwamnati dan Allah dan annabi bayan kuma an ce ko menene ka fara gina shi daga gidanka ko yau magariba ta doso ka Shi kenan gwamnati ita ce kayan banza. Duk wanda ya ɗauko shara ga bola sai ya zo ya jefa. to yanzu dan Allah yanzu dan Mutanen mu Allah fa idan suka samu rana wallahi ba su iya shanya. Dan man da ya shekara 100 ba sai a ce sai an ɗauko an shanya shi. yanzu tsohon soja yanzu dan Allah saurayi mara tsoron Allah ya haɗu da wayannan yaran kuma ka rasa me suke rufe mayafin maimakon ai mai lullubin Allah da annabi a yafo shi ta baya ai haka ba shi ba wai sai a ɗora shi wai ta gaba bayan kuma a sake A'a, ai ka san wata fitsara da ake yi sai an ga mutane ana dan shige su sai kuma a dan fara rufe bayan haka. An ƙara jan hankalin ka ko kenan. uban waye ce da can ba a yafo shi ta baya ba Oh, hey, Kai. ya za su yi hakan? a'a Wannan duniya Allah. ina ma ina da karfin da zan yi maganin abin nan Allah kai mana magani kai kake da karfi Allah kai mana magani Allah kai mana magani. iyaye ku yi haka ba gama magana wallahi ku yi haka